Bayan da gwamnatin jihar Kano ta sanar da dokar hana zirga-zirgar ababen hawa daga karfe 10 na dare, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta fidda ta sanarwar. Kafin kaiwa ga sauraron wannan sanarwa, idan wannan shine zuwanka na farko, to ka danna mana ƙararrawa sannan kai mana subscribe domin sanar da kai sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. A yi sauraro lafiya, a ƙarshe don Allah, don annabi, don daraja annabi, a danna mana subscribe kana da ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Bayan sanarwa da gwamnatin jihar Kano ta fitar akan hana zirga-zirgar babur mai kafa uku, wato a daidaita sau, daga karfe 10 na dare zuwa karfe 6 na safe, wanda za ta fara aiki daga ranar Alhamis 21 ga watan 7 na wannan shekara ta 2022. Rundunar sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Sama'ila Shaibu Dukko FSI na jan hankalin al'ummar jihar Kano da su zamto masu bin wannan doka, wanda an kafa ta ne domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka. Dama an san al'ummar jihar Kano da bin doka da oda, a saboda haka an tanadi jami'an tsaro domin tabbatar da wannan doka. Duk wanda ya kare wannan doka, to ko shakka babu dokar fa za ta yi aiki a kansa. Da fatan za a kiyaye kuma a ci gaba da bamu haɗin kai kamar yadda aka saba. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sanda a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukko FSI na gari na kowa.